Assalamu alaikum al'ummar duniya, ko in ce al'ummar arewa, domin arewa akan ta zan yi magana. Yauwa ya kamata al'ummar arewa mu gane duk wani shashanci da wani abubuwa da muke duk ba shi bane. Ya kamata mu tsaya mu zo mu kalli wannan yanayin ƙaddarar rayuwar da muka shiga, da wannan masifin da muka shiga na tsadar rayuwa, na zafi, da dukkan wasu yanayi da muka shiga a ciki. Ba komai ne sa zan fito ne magana ba, saboda yanayin halin da al'umma suke ciki na musulmai a cikin arewa. Saboda komai za ka ji koma baya arewa, wani abu kaza arewa, komai arewa arewa arewa, kuma mun fi su komai, mun fi su ci gaba. Dukkanin wasu masu kuɗi da wasu abubuwan ba kama suna, duk 'yan arewa ne, duk 'yan arewa ne, shugabannin da kowa duka. Amma mun ƙi mu tsaya mu gane. Kafafen sadarwa duka sai shirme muke yi, muna abubuwan da duk bai kamata ba. Ga abin da ya kamata mu fito mu nuna kokenmu, a tura jaridu, kowa duniya ta yada, a san cewar al'umma suna cikin wani hali, amma ba shi muke ba, ba shi muke ba. Ya za a yi mu zauna lafiya? Ya za a yi shugabannin mu su mana daidai? Ya za a yi 'yan kasuwanmu mu ji daɗinsu? Ya za a yi na sama da mu su kyautata mana, mu ma ya za a yi na ƙasa da mu mu kyautata musu? Duk ba ma kan layi, kuma kullum mu ne koma baya. Ba komai ne ya saka ba, rashin haɗin kai, rashin haɗin kai da rashin kishi da rashin san naka ka ga ya ci gaba, duk shi ne. Babu wani laifin kowa, duk laifinmu ne, da kan shugabannin, malaman, masu kuɗin, talakawa, 'yan kasuwa, duka kowa mai laifi ne, kowa mai laifi ne. Ban cire kowa ba, saboda da zarar za ka fito kai magana ta gaskiya sai aka kamar wani abun ne. To amma mu sai mun fito mun faɗi gaskiya akan abin da yake faruwa yanzu. Wannan abubuwan da ake a social media, da hauka mutum zai fito ya yi a social media, sai ta fi kara da duniya. Duk wasu malaman da za su fito su faɗi gaskiya, majoritinsu na arewa, ban ce duka ba, duk sun koma ƙarƙashin gwamnati, sun koma ƙarƙashin gwamnati. Za ka yi magana za a ce ai wane kaza kaza, an siye ka, ba za ka iya fitowa ka faɗi gaskiya, ka faɗi yanayin halin da talakawa suke cike ba. Sakamakon me? A ƙasan su kake. Su ma shugabanni hankalinsu gabaki ɗaya baya ta kanmu, hankalinsu baya kan mu. Shugabanni ka ji wannan yana wace ƙasa, wannan yana wace ƙasa, ka tafi ka bar ƙasarka, mutane suna mutuwa da wahala, da yunwa, da zafi, da dukkanin wasu matsaloli na rayuwa. Ka tafi ka bar ƙasarka, kuma wai sunan a ce wai mu kuma muna daidai. To mu ɗin da muke ciki mu ma ba mu gyara ba. Su kuma 'yan kasuwa su ma za ka siyo kaya akan farashi mai sauƙi, amma da zarar ka ji farashi ya tashi, za ka ƙara wa kayanka kuɗi, za ka ƙara wa kayanka kuɗi, ka matse don ka samu riba. Kuma baka san duk wanda kake matsewa ba, 'yan uwanka ne 'yan arewa, kuma 'yan uwanka ne musulmai. Za ka matse su don kar su ji daɗi, kai ka samu riba. Da zarar kuma ka ji an ce kaya ya karye, sai ka ce ai ban ɗauko sabo ba, kaza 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 kaza, dukka nuna cewar ba za ka sauke kayan nan naka ba, ba za ka yi ragi ba, ba zakka, ba fitar da wasu abubuwa, duk ba za ku yi ba. Mu ma talakawa a tsakaninmu, wane ya samu wannan baƙin ciki kake da shi, wane ya sai gida, wane ya sai mota, wane ya sai mashin, hankalinka yana kansa, kai ba za ka fita ka nemi naka ba. Kullum kana fakon wani, so kake wani kai ya buɗe gurinsa, yau wani kai ya fita kasuwarsa, yau wani kai ya je ya nemi kuɗi, burinka kawai ya biya, kai koda baka fita ba, kuma koda ba za ka ba shi ba. Bari na gaya muku wani abu da ba ku sani ba. A yau duk wanda yake a cikin kuɗi, yake a cikin jin daɗi, wallahi in dai ba mai imani bane ba, ba zai san cewar wasu suna cikin matsala ba. Sai ran da kai ma ka ɗanɗana ka ji baka da kuɗi, a nan za ka gane cewar fa mutane suna shan wahala. Ka zo ɓangaren social media, ka zo ka ɗau hoto, ka yi waye, ka yi bidiyo, kana sace manka a banza, ƙasarka ta lalace, ka ƙi ka tsaya ka yi abin da ya kamata. Gidan jaridunmu, manyan jaridu ba kama suna na arewa, manyan jaridu duk ba ruwansu da wannan abin da ya dame mu. Abin da ya dame mu ba shi suke ɗaukowa su ɗora su tallata ba domin shugabanni su gani. A'a, sai wani abin shirme daban na shiririta, na kaza kaza, faɗan wane ya zagi wancan, a ƙasa kaza an yi kaza. A'a, ba akan arewa ake ba, ba akan arewa ake ba. Dukan mu kuma mu zo mun saki jikinmu da duniya, mu yi wancan abun, yi wancan bidiyon, ɗora TikTok, je ka YouTube, dawo Instagram, je ka IG, kaza kaza kaza, Facebook, duka Twitter, ga sunan account, ai ta shirme. Ba abin da ya kamata a ce ana yi shi ake ba. Ba dole mutane a shiga cikin wani hali ba, dukan mu masu laifi ne, da kan shugabannin har zuwa ƙasa.
to ya kamata mu gyara. Wani abin ba ma yin Allah bane, mu muke kirkira sa da kanmu. Shine in mun so mu zauna lafiya wallahi za mu zauna lafiya. Ba wanda ya kai majority zaka ga ka samu, za ga ba wanda ya kai bahaushe kuma baƙar fata san riƙe addini da musulunci. Kuma muna cewa a haka muna kira irin mu musulmai ne, muna san uwan mu su ji daɗi. Ina za a zauna lafiya a ƙasa? Ya kamata kowa sai ya gyara, kowa sai ya ji daɗi. Yadda ƙasar nan ta arewa take da tarin albarka, da tarin manya-manyan masu kuɗi 'yan kasuwa wanda sun shahara a duniya ma, kuma a arewa suke. Kuma za ka ga a arewa amma kuma ba wai wani abun ake ji ba. In ka ɗau misali da kudu za ka ga yanayin yadda suke rayuwarsu simple, ba irin yadda mu muke cikin wannan rayuwar ta matsi ba. Ɗan uwansu yadda suke son junansu da waye da waye, da yanayin yadda suke al'amuransu za ka ga ba irin nan bane ba. Duk irin su wannan man da suka yi tsada, da kayan abinci da ya tsada, da duka rayuwa komai ma dai, tunda komai ya tsada, tunda musamman aka ce mai ya tsada, kayan abinci sun tsada, kaga rayuwar ta yi tsada. Ya za a yi mu ji daɗi? Kuma shugabannin namu suna nan, ba mu da haɗin kai, ba mu da kishin junanmu. To dole sai na mun fito muna faɗar gaskiya. Iya haka ya kamata a ce mu gane cewar mu tuba mu koma ga Allah, mu tuba mu koma ga Allah, mu so junanmu, komai da komai mu dawo mu ci gaba da yi, mu sauƙaƙa wa junanmu a tsakaninmu masu kuɗi. Kuma ku yi adalci akan haƙƙin da aka ɗora muku, nauyi ne akan ku malamai, ku faɗakar iya faɗakarwarku. To shine yadda talakawa suke faɗuwa, akwai wanda sun faffaɗi da yunwa sun mutu a cikin wannan ƙasar. Ka tafi wata ƙasar a matsayinka na shugaba, kai kana can kana jin daɗi, al'ummarka talakawa suna ƙasar suna mutuwa. Ya za a yi rayuwa a ji daɗi a ci gaba? To ya kamata gaskiya arewa mu gyara. Muna da gyara so da yawa ba kaɗan ba. Mu kullum burinmu shine mu ga arewa ta ci gaba, ta gyaru, komai yayi settling, kowa yana zaunawa lafiya. Abu bai fi ƙarfin kowa ba, abinci bai fi ƙarfin talakawa ba, ruwan sha bai fi ƙarfin kowa ba, kowa yayi rayuwarsa cikin salama, cikin daɗi. Wannan abun na faɗe shi ne, ba wai na faɗe ko ka ji haushi na, ko ka so ni ko kar ka so ni, wannan ra'ayinka ne. Gaskiya ce, ni iya abin da na sani na fito na yi bayani a kanta. Ba na tsoron kowa, Allah kaɗai subhanahu wata'ala shi nake tsoro. Amma a cikin waɗannan maganganun da na yi duka, to wanda na saɓawa ko kuma na yi masa ba daidai ba, ɗan adam ajizi ne, an san shi da kuskure kuma an san shi da wannan. So wanda na yi ba daidai ba a ciki, ko waɗanda na yi ba daidai ba, ina neman afuwarsu. Amma ni a maganganun da na yi duka magana ne akan ci gabanmu, gyaranmu, wanda koda bayan ranmu so muke mu, koda ba mu ji daɗi ba, so muke wanda za su taso su kasu tarar da wannan yanayi, kasu tarar da wannan hali da ake ciki. Kuma duk abin da muka ƙara gani, wani bidiyo, wani abu makamancin haka, za mu ƙara dawowa a bidiyon mu na gaba mu muku bayani dalla dalla. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a arewa, ya kawo mana ci gaba, ya kawo mana komai da komai a arewa. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu arewa. Allah kawo mana sauƙi, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka hore mana, Allah ka ba mu sa, Allah kawo mana sauƙi a ƙasar mu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum, na gode.